ƙuruciya ne. Kai, yaran nan ɗan ya addabi kaji. Yaran nan zai bamu mu huta kuwa? A ci duk kaji na yanzu duk kajin na yaran da ya gama karar da su. Yanzu ko haihuwar nan aka kai na shiga kasuwa na sai kaji. Ka tubu gunnan da na fito kaji ba za su turbugu amma yanzu kwata-kwata ba ko ɗaya sai ƴan awaki. Lallai zan ɗau mataki a kan bari in yi. Me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. A zo na aiki ba ka sa kuɗi ka sai kara amma ya rasu su fara mai wani ɗan wani. Da kara yana tsada yanzu aka da mu. Ana mani sa da mana ni ake kira balliti da ka tsaya mana. Wala Haladu ba ka wani labari wannan shakiyin yaron ta kadarin nan da ya tafi kowa a garin nan ya ma zo ne shi dan ban yaron da yadda suka ji kwarai da gaske wannan yaron kaji na sun haura zaka na ajiye su ne ina kiwon su ina jira in mata ta tayi akwai wani zakara sai haka karan nan ya kama kajin ya siya ya fatattake su ya ci na ci ya sai da na siyarwa da siya mu banna ai ya mu banna wallahi ya gama da gaskiya wala Haladu yaron nan dan yake ya dauko karan mataki a kai kai yaron nan ba da buguwa garin nan ka ga yaron nan jiya nan ba na je na dan roro karana na zo ta kwada kudi na zuba karana daidai dan gurin nan nake tara karan nan dan gofar jan wance kafin ci na ga na gurin da dan debo dan tarin karana ba na zo ina kwada kudi kawai yaron nan ba yana hange shi yana dinka bai yana dinka mu bai ni ba yaron bai aikata shi wai dan ma ka san me mun ne a'a ba na zo gun ba na dan ina taba kai ma yazo ni ke hirin bai ma san na zo gurin ba shi yaron nan dan lejan shi ba wai ka san ajen da na zo din ma na ga mutum ba yana wani irin da koma wani kuma kan yaron nan da yazo ni wai yana yan kona kawai sai ta mu da gobe ni harba dan lejan go kamar ni yaron nan wai a garin nan kamar ni sai wani harba zai aikata wanda wai shi kawai zai ci gobe dole wanda yaron ya dauko kwaran mataki akan zai ci gobe. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da warhaka. Alhamdulillah. Lafiya gajiya. Gani dai kamar kai ba ku ne ko? Gaskiya ni ba ku ne. Barka da aiki. Amma dai da gani daga birni ka zo ne ko? Gaskiya ni ba ku ne. Na ga alama kwarai. Dan Allah ina neman gidan mai unguwa. Gaskiya mai unguwa ina tunanin bayanan dan na ji ya ce zai yi wata tafiya ɗazun nan mure sai dai a raka ta gidan mai. Shi kenan kuma a samu ba zuwa na buta shi mu je mu raka ka. Ya gani? Ya aiki? Sarki har yanzu bai fito ba kenan. Yana nan zuwa, na tura an ce ya kai shi da wanka. Wakil Allah yanzu yana nan zuwa wanka. Me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Me ƙuruciya ne, kwana ci gurin. Allah ci da muna nan muna tijira. Allah na yasu da anguwa ne su samu fitowa ba ko? Ka san da yake damuna ta so kai ruwa ba mamaki ce a fara aiki ne. To ga dai ba shi san ko ta din yi ko na uri ne. Ka san yana ana cikin yanayin da wallahi ba aiki ya dawo. Dan kira kai baka samu bullawa gonar bakin yana shi. Wallahi yau ban bulla ba. Ikon Allah. Me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa.
me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne. Allah bai taki wallahi yana nema ya hana talaka noma bana. Taki fa yana zabga uban kuɗi. Wai yanzu a ce taki 20,000 yuriya ka 20,000 wallahi tallahi ina ga sako ne ai ni asani na kai 20 to ke fara shi haka taki yake zabga kuɗi bana wallahi tallahi haka abin ya faru wallahi to sai Allah wannan ko zai yi to da da shi ne rayuwa da kasan abin sai Allah dai ya warware mana wannan amma wannan abu sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba mu sanya za a yi da wannan sai wannan Allah ya ji sai an hada da addu'a dan gwa malama Allah ya ji to me zai hana mu samu ne noma wanda talaka zai iya shi koda mataki wannan gaskiya ne ga su gidan nan wajen suyan nan dankalin nan rogo gaskiya ne ga walan da dai sauransu wannan duk shi ne zai taimaka ma talaka yanzu noman masara ce nan ya gagare mu a garin nan duk da talaka ba shi da kuɗin da zai sai taki sai ne noman da zai iya zai fishe shi ko ba haka bane ba gaskiya ne tunda gwamnati ta ta kallo to al'umma za su zauna ba abinci ne na ka taɓa ganin al'umma ta zauna ba abinci dan mango na kana to saboda haka ya ba sauwaka wanda ba taki wanda ba sai da an samu taki wanda shine wanda shine Me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Me ƙuruciya ne. Dama da man nan ya ji da fito ba. wallahi har lafiya kuma wani yau musani ne Insha Allah. Sai kira. Allah ya jara ma ne sarki Ina muku suka mai angwafa. wallahi Allah kwana biyu. wallahi Allah a yanda dai na sani yana nan kalau amma ka san yanayin harkokin rayuwa ko watakila bai da lafiya ne na ko kuma ya tafi gona ne to wallahi ban sani ba amma dai jiya tabbas mun haɗu da shi Neman inda an tafi nema inda ana samu to ai lafiya no. gaskiya ne Lafiya no. Me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, me ƙuruciya. Sai za a samu abin da za a ci. Ai alhamdulillah. gaskiya ne ran shi assalamu alaikum wa alaikum assalam barkanku da wannan lokaci yawa malama ni da lafiya lafiya lau assalamu alaikum lafiya lau ana ce baki ne gari Barka da fitowa. barka da yamma Barka da ya gida. lafiya lau ya jama'a Alhamdulillah. madalla Alhamdulillah. Allah shi taimaka Amin amin. jiya ba ka fito ba wallahi da yake ka san na siyo dan mariki to cikin ko Allah in ba ta da kankana mu san da haka ba ta kusa tsincewa to shine sai karasa ya daga bindin ne ya gabas to sai da mu muna gudu Allah ya auna amma da an kamo shi An dai gani kuma ne. alhamdulillah Allah ya auna rubutu. An auna rubutu. kwarai ka Sharika Agrovet ingantaccen magani. Sharika Agrovet ikara ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma. Albishirinku jama'a. Ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa, maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri. Mazagar ya zuwa Charika Agrovet da ke Ikara a kofar gidan Sani daura da Plaza Alhaji Faruku Malikan G Trading Company Limited. Kana shigowa garin Ikara bayan ka wuce gidan mai daga bangon dama kafin ka karasa junction na gidan Sani zaka ga signboard din Charika Agrovet Ikara mun kware sosai wajen bada ingantattun magungunan aikin gona, magungunan dabbobi har ma da na kaji. Charika Agrovet Ikara muna da kwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona. Za mu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata a yi amfani da shi. Ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonarsu, zo mu baka ingantaccen magani mai raga-raga da ciyawa
ragaraga da rubushin ragadas. Ina waɗanda ƙwari suka dame su dan tsilin matsallaki tsallaka tsanin gona? Mazagar ya zuwa Sharika Agrovet da ke Ikara, a nan muke da ingantaccen maganin ƙwari. Bugu da ƙari, Sharika Agrovet Ikara ba mu tsaya nan ba. Ina masu amfani da injin yankan katako? To nesa ta zo kusa. Muna da ingantattun kayayyaki na injin yankan katako cikin farashi mai rahusa. Kai dai kada ka manta da sunan Sharika Agrovet Ikara. Muna nan a garin Ikara, karamar hukumar Ikara da ke jihar Kaduna, a kofar gidan Sani. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 081-268-6220. Sharika Agrovet Ikara, muna maraba da ku. Farin cikin ku shine abin alfaharin mu. Sai kun zo. Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma. Me ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Me ƙuruciya ne, me ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Me ƙuruciya ne. Baka da hankalin yaron banza kan yaron sakan yaro ka san mutuncin manya wani kai wani kunyan yaro kawai sakare ka tafi makaranta ba za ka tafi makaranta ba ka kana kana ma yara iskanci ana gaya muku wakwaji. Baka da hankali ne, baka da mutunci, kai gidan kuwa manya ne ko kai baka san darajar manya wani. Ka gama? Banzan yaro kawai sakare. Ka gama? Na gama. Kai baka da tarbiyya ne, baka da mutunci, ina bacci ka zo ka tafi yaron banza kawai. To kai me nawa? Kai me nawa? Ni ba kai me nawa? Ni baban ka ne. Babana? Babana? Ba gaba da kai. To tana da babana? Yaron ni ba ni da mafaɗi, ba ni da mafaɗi. Haka liki ba ni da mafaɗi. Ko shi na wai dai. Me ƙuruciya Dama ina jin labarin ka a garin nan ka da mutane. To zan yi maganin ka. Yaro ke dama munafunci nake. Ana yin munafunci naka. Dama munafunci magana ne. To zaka ike ni ba sai a dace ka. To dake yaron banza kawai. Yaron banza kawai. Wallahi za a yi maganin. Yara ba ku da mutunci. Dole su ne zaka dake ni. Lalle yaron haka ce. A'a zaka dake. To ka je ni za ce maganin ka. Yaron nan sai an yi jihadi a kan shi. Yara yanzu ba albarka. Ba ganin mutuncin manya. Wannan wani irin zamani ne Allah ya kawo mu. Allah zai shirya mana. Allah ya sa mu dace. Kai, yaran yau sha. Assalamu alaikum. Allah ya tabbata da gidan gida. Ana kalla. Wannan kuma daga ina? Bayan muna nan bayan me ƙuruciya ne. Muke ce mai bawa Allah mai ke shafana kai ne saboda gidan mai unguwa yake. To a inda muka rabu da mai unguwa jiya dama zai wata tafiya na ce mai to gaskiya mai unguwa ba ne sai dai in kawo shi wajen kai. Ya ce to ba wata matsala amma abin da ke tafa da shi ni ban sani ba sai dai tun daga mu ga ga wannan bako sai ka tambaye ka ji me ke tafa da shi. Mu dai addu'a mu Allah ya sa alkhairi ne kai. Mako barka da zuwa. Barka da Sani da zuwa. wani lafiya. A lafiya na. Ka bi da ma ka zo ka shi da ma bismillah bismillah. Bako me ke tafi da kai? Ya ne martaba abin da ke tafi da ni shi ne wani ci gaba ne ya zo wa manoma. Shi ne nake ganin ya kamata na zo wannan karkara domin na sanar da su kuma wannan ci gaba na noma. Masha Allah, mun ji dada.
dama kai nake nema ka tuna jiya ka tuna wata yaron nan ba za ka bomo a garin nan mutu ba ne ya zai baka kashi da kashi da ka ujira mu ya zai baka da baka shiga rayuwa ta ba zai ke ina bacci ka zo ka tura ni yanzu na zo da ka wata ya nuna an tura kai wata ya an tura gaskiya ne ba ko ka zo da abu mai kyau ya kamata ka sake da duba wannan magana. Masha Allah. Ba ko da me ka zo mana da shi? Ya mai martaba taki ne mu da shi na zamani da kuma ilimi domin bunƙasa ta ne mu dora su waɗanda ba sa da cin taki. Kamar da me ka zo mana da shi? Mun zo da magani ɗan feshi wanda yake da chemical a cikinsa wanda ana iya yi wa masara kamar walahan gyaɗa waken suya da ana iya musu wannan feshi ba sa kayan noma mai inganci. Yaron ba ku na ji ka faɗi wata magana sai ban zan da faɗa na ji ka ce ke da me ya amfani ke da shi ne sinadari. Ina da tambaya shi wannan takin sai an so na ko an zuba ban idan an amfani da shi ya buƙatar idan an amfani da shi a fesa shi ya buƙatar yana kuma da ana taimaki mai gari abin nema ya samu dama da abin nan muka maganar taki ne tsada da shi sauki ya zo mana har gida ya kamata mu karɓa abin nan mu rungume hannu biyu. Gaskiya ne ma ne. Wannan bako ya zo da abu mai kyau. Ya zo da abin alkhairi. Kuma ya lissafo abubuwan da ba sa cin taki. Kuma ɗazu kun yi maganar cewar taki ya tsananta. Ya fi ƙarfin talaka. Wani talaka. Wannan bako alhamdulillah mun ji daɗin zuwa. Kai ka samu bako ka ci da shi idan mai anguwa ya sai. Baya bako mafi kari na ji daɗi da wannan tafa da aka yi. Allah ya saka da alkhairi. Da ni mu za mu ƙara ba. Kuma da Allah za mu yi Allah mana Ana abin da wata mutum. Allah ya bada lada. Allah ya bada lada. Kun fara a kai bako gidan mai anguwa a ba shi musulunci kwarai kuwa da kuma san kira a zaga gari a yi kuwa a kira kowa da kowa ya zo nan fara An gama ran ka shi daɗi. Yadda ka ce haka za a yi. subhanallah mai ƙuruciya ne